Wai dan baba an ce kun samu matsala da kai da Alhaji Yawale, wai an ce kun rabu. A'a, na ji mutane suna faɗin hakan ga tun da jimawa. Suna cewa wai mun samu matsala da ni da Alhaji Yawale ba mu tare. A'a, ba haka ba ne ba. Alhaji Yawale muna tare yau da gobe da jibi da gata har ma kullum muna tare. Alhaji Yawale ban ma jima da yi mishi sabuwar waƙa ba. Da haka masu cewa mun samu matsala ba haka ba ne ba. Kowa ya shaida. Ko kana ai kunna mun sabuwar waƙa da kan mishi muji. Bari za ku ji ta. Sarkin yaƙin Maraɗi, Alhaji Yawale, Allah ya taya maka. Daɗi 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 mun samu Yawale. Daɗi daɗi kai Alhaji Yawale. Daɗi daɗi nan bedin zai yake. Daɗi daɗi sarkin yaƙin mu ne. Daɗi daɗi me san mutan mu ne. Daɗi daɗi Alhaji Yawale. Daɗi daɗi ɗan gatan al'umma. Daɗi daɗi mai ƙaunar al'umma. Daɗi daɗi mai kishin al'umma. Daɗi daɗi Alhaji Yawale. Daɗi daɗi mai san Maraɗi ne. Daɗi daɗi ga kyauta Yawale. Daɗi daɗi wuce Alhaji Yawale. Daɗi daɗi ga ilimi Yawale. Daɗi daɗi ga tausayi Yawale. Daɗi daɗi mai taimako Yawale. Daɗi daɗi kan naka ne. Daɗi daɗi mai waƙar ka ne. Daɗi daɗi na zo baitin ka ne. Daɗi daɗi wuce Alhaji Yawale. Daɗi daɗi wuce Alhaji Yawale. Na ce tun bingiya Za ka gama lafiya kai mai addu'a iya. aiki kai kaya za ka gama lafiya. Kuce Alhaji Yawale, kuce Alhaji Yawale, sai Alhaji Yawale, sai Alhaji Yawale. Maraɗi mai farin jini sani, mai farin jini suna san. Gaskiya wannan ta yi, ka nuna alamun kenan har yanzu kuna tare da shi. Tabbas muna tare da Alhaji Yawale, yadda na ce muku yau da gobe da jibi da gata har kullum ma muna tare. Lalle wannan waka ta nuna lalle har yanzu kuna tare da shi. Wannan waka daɗi sai won gaskiya ta yi. Ai in ba dan abin mutane ba ni fa amana shi ne. Ni amana shi ne. Ta ya za a ce ka rabu da amanar ka? Gaskiya haka ne. Muna tare da Alhaji gaskiya. Ya Allah taimaka. Sarkin yaƙin Maraɗi, Alhaji Yawale, Allah ya taya maka. Daɗi